Me gari? Na'am. Mun je mun samu malam Tanimu mai wake. To. Mun gaya mai saƙonka. Ya ce babu mahalukin da ya sai raba shi da gonan nan. Mene? Abin da ya ce kenan. Shantali. Ko sama da ƙasa za ta haɗi. Babu abun da zai sa a raba wannan gona. Ƙwarai kuwa haka ya Ko faɗa. kai da kanka idan ka je ba za ka sa a raba wannan gona ba. Ƙwarai kuwa. Nan ubansa ba da tsummakare ya zo garin nan ba? Wa ya bashi manyan riguna? Manyan riguna nawa na bashi? Ƙwarai kuwa na shaida. Ƙwarai kuwa mai gari. Gonan da yake ikirarin nashi. Ni na ba ubansa da yake ikirarin nashi ba ta wurin gano da masu na kwace ba na Ƙwarai bashi. kuwa. To zai ci kunduhurun durun uwa shi. Me gari? Ina jin ka. Ka san mu ba a raba mu da labari. Kwarai kuwa. Ni kuwa zan baka labari yanzu. To. A ƙauyen Langam an yi wani manomi. Ƙwarai kuwa mai gari. A rana ɗaya sai ya nome ƙauyen kan nan sama da 30. Mene? Langam. La ilaha illallah galadima. Sai ceto. Ka ci dubu sai ceto galadima. Kai, godiya da mai gari. Shantali ko akwai labari? Kai da sauƙi mai gari. To, galadima. Da sauƙi. A za a ba mu wata ne? To ba za a rasa ba. To shi kenan. Amma kafin nan dai, wato Ranka shi daɗe. ga sarkin dogarai. Sarkin dogarai. Ƙware kuwa. Na je na same su ne za su yi mutuwan kasko. Ƙware kuwa. Da ɗan gauna. Wannan ba ɗan wurin. Da Khalifa. Wane ma ake cewa? Abun nan, wannan ai. Makocinka yaron Malam Bara'u. Na'am. Zauna. Watsa shi da, watsa mai da kyau. Dakata sarkin dogarai. Kai, cikin dogarai. Da wata nan tukunna. Da wata nan. To me martaba. Me ke faruwa? Su yi bayani da kansu. Ku yi bayani da kanku. Kai. Allah taimake ka. To. Ni ne na zo na ce ma Khalifa. Ya zo ya mun aiki in ya gama zan bashi babu. Babu. Yawwa to ya gama aiki ya zo sai lalai na bashi babu. Mai mataba ka taɓa ganin inda aka ba wa mutum babu. Wannan rashin hankali kenan. Ya ce wai shi lalai sai an bashi babu. Ya za yin bashi babu. Ka san mu fasaha kalan nan waya karewa. To, galadima. Khalifa. Wannan ba safiya ne. Da wannan. Me ka gani a nan? Babu. To ɗauki babunka ka wuce kun tsaya kuna hal da shari'a. Shi ke nan Ku galadima. tashi ku tafi. Ku danna subscribe. Sa'annan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.